Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akramakallahu, ina kwana, muna lafiya, ya haƙuri jama'a kuma ya himma. To Allah mana mawafaka, Allah mana mawafaka, Allah ya ja tsawon kwanaki masu albarka kuma ya baya albarka. Tambaya ta akramakallahu ita ce dangane da wanda bai saba yin azumta Litinin da Alhamis ba. To wannan ya ji falal da ke cikin azumin kwanaki da yawa cikin watan Sha'aban, sai ya ɗauki alwashin zai riƙa yin Litinin da Alhamis. To kuma sai ya ci karo da hadisi cikin karatun da yake na abin da yake ji an ce idan mutum wata ya kai 12, watan Sha'aban ya kai 15, ana dakanta azumi haka nan. Shin ya halatta a gare shi ya ci gaba ko kuma ajiya zai yi bayan watan Ramadan ɗin sai riƙa Litinin da Alhamis? To Allah na bar malam lafiya, Allah ya sa a huta lafiya kuma. Assalamu alaikum warahmatullahi. Assalamu alaikum. To shi abin da ake magana tariyan Ramadan aka hana, amma matuƙa annabi yana azumin mahi wani wata yana yin shi. Kin ba wani matsala don kai azumi a dukkan wannan kwanaki na banda kwanaki kusan ƙarshe na dubun hada Qur'an. Annabi ba watan da ya azumi a cikin shi. Qur'an ana kuma tunda ya tabbata yin azumi a ciki, wannan keɓance babu na abu da keɓance in dai ba gudun tare da aka na Qur'an. Shi ne dan kai azumi ba lai bane kai azumi, wadda da ba kai kana iya yi tunda ya halatta azumi a cikin shi.